sabon shiri mai suna rayuwar matasa wanda zai dinga zuwa maku a duk ƙarshen mako. Kai kaɗai nake so, da kai kaɗai zan zauna, kar ka yi tunanin cewa zan iya rayuwa da wani bayan kai. A koda yaushe idan na kwanta bacci, mafarkin goben mu nake da kuma kasancewar mu a tare. Ba na so a ce na wayi gari dangantakar da ke tsakaninmu da kai babu ita. Abdallah, me yasa zuciyarka take makancewa ne? Me yasa kake son kanka? Me yasa kake son bata amanar da ke tsakaninmu? Me yasa kake sona? Me yasa baka nemi izini na kafin ka fara? To ka sani zuciyata ba ta taba son ka ba. Hayaki. Aliyu. Ya aka yi Aminullah. Ina gangaren ganuwa, kai sauri ka arziko. Ok, to gani nan karusowa. To na gangaro da kayan nan fa. Ok. Na zo da komai da komai. To shikenan sai na karuso. To ok ina jiran ka. Yawwa ka jira ni. Aka yi ne? Ina tafiya ne ina wuce saboda kada musa wannan nayi. Ina ga ma'aikata a gefe ba? Sai nake gaya ma ina tafiya ne ina waje saboda ma'aikatan nan ba su da tabbas ko da yaushe za su iya yunkuro ma. Ka sha sigarin ne? A ba na in ɗauke ja. Ai ka san me? A sai ka faɗa. Wallahi wani tunani na yi. Saboda tunanin nan wallahi ya tayar min da hankali. A gane? Ya kamata wannan shaye-shayen da muke yi ya kamata mu daina ko ba haka ba mu kuma mu kama sana'a wannan shaye-shayen da muke yi wallahi din mu daina ko ba haka ba ni ka gane ina da masana'a na da an samu matsala ne ka gane amma da ka gane muna da wani shago a bakin kasuwa ta cikin can kasuwa ka gane domin gidan sarkin fulani ko an samu matsala ne amma ko yau na ce zan koma lafiya lau to amma kai ya kake gani ka fa kawo shawara mai kyau Allah ka kawo ni ma gaskiya da aka taɓa buɗe min kawai ni ma na sai da kan keken ko na ci gaba da can hanya ni ina wannan harkan kuma yanzu gaskiya na ga wannan harkan ba mai ɓullewa ba ne kan daina wannan harkan ne ko in koma sana'a ko ya gani ne gaskiya ai wannan shawarar da ka kawo yayi gaskiya normal ne amma ya kamata kafin wannan abun mu gwangwaje na yau ko ba ka ba gaskiya take na yau kai baka san wani tunani da wani labari zan baka ba na yarinyar nan da na sare ta ya aka yi wallahi yayanta dawan nan mai suna dawan nan yayanta na can kan fage wallahi sai ni ma na yake yanzu gashi ni gaskiya ma akwai gwara ma gaskiya gashi kuma ni yanzu na daina wannan harkan kuma yanzu gashi sun zo suna nima na ko jiya masu biyon ta kan layi da kyar na shawa wallahi
to su yaya ne su an ba su ne koko in ba su ne wallahi ba su yanzu ma da kake ganin nan wuraren nan jewan namu wallahi ya gane zaman da muke a nan wuraren. ka ce kenan mu dinga an kare an karewa nake gaskiya ba za mu wuce minti 15 a nan wuraren ba yanzu za mu bar wajen nan saboda ka gane saboda gaskiya gudun samun matsala ko ba ka ba abin da za a yi kenan hakan za a yi. tashi mu nemi gayan nan dare ba rana saboda yarinyar nan kullum tana cikin tunanin yanzu kai me kake a nan sindirai ba an ce ka tafi makaranta ba ne? Abba wallahi na go inda suka sana an san nan suna nan a bayan kwari a can wajen. A ina? Bayan kwari ne yana nan a can wajajen. To na rantse da Allah mu je yau sai na zuwan mai da jini na rantse da Allah wallahi Allah. Ka san me ina wani yaro wanda ya je a nan guraren ina da experience ba haka ne ba kuma saboda yaron da yake a nan gura na kaman ya gani kuma na kaman dan gidansa ne anya ba za mu tashi mu gangara ba kawai mu gangare da ta saman nan ta gangara ta ko mu bi ta saman can gura kai yaya baga su can kai karamin kwaro dakata daga nan